Babu shakka a yanzu haka mutane da dama na ƙara ganin ƙalubale da ke shugaban ƙasar Nijar ke fuskanta wato Abdurrahman Tani a kan 'yan ta'adda, inda a yanzu haka wani babban rahoto da ya shigo mana na 'yan ta'adda da ke jamhuriyar Nijar. Babu shakka wasu da dama ga dai rahotannin ku saurara abin da ke faruwa a jamhuriyar Nijar a yanzu. Cewan wai tsaro babu abin da yake da ya kai wannan zamani da muke in mutum ya san abin da an mulki. Me ake ce ma tsaro? Kenan sojoji waɗannan irin riskin da sun ka ɗauka ba dukkan mahaluki ya ɗauke shi ba. Cewan da zamanin tsohon mai ƙasa game da waɗansu ga faɗi da wanga daukaci tsaron ba guda ba ne wadda kasan matacce na da mai rai. Mene ne kwasa muku haka na? A zamanin bazun kai mu ɗauke da zamanin ma mai gidana iso hudun shi da na ce maka shi ne mai gidan namu. Tsakani da Allah mu jan siyasa na mun yi mulki da su amma mu da kan bayan gaskiya muke da zamanin su da wanga zamani ba a ma hada shi da harkar tsaro yanzu akwai tsaro abun da ake bincika me yasa abu an kai shi dan mutane sun san me ake ce ma mulki abubuwan da sojojin nan sun kai babu wani dan siyasa wanda zai iya shi a zamanin da mun ga ce muna shi ba san an ga ce tsaro sai shi babu kamfanin guda tan wanda ya karba da sunan shi na dan siyasa ya ce ya mai da sunan kasar Nijar. Babu wani abun da ya kasance amma ka dibi kamfanin da shi wannan General Abdulrahman ya karba tun da kamfanin ruwa, sha'anin wuta, a lokacin na isansi, a lokacin na iraniyo, a lokacin zinariya, a lokacin nan kuma an kashe uwa uba kuɗi wanda asar guda cikin su. In zamanin siyasa na ya an kace za a amshe shi kasar Faransa wallahi ɗan bokon da suna ci abai zai taɓa yiwa a bata to wanda ya karɓi waɗannan abubuwa ya mai su sunan ƙasa cewa a wai in babu tsaron da tsaro ma na Allah ba kai saka ko guda balle duk waɗanda abubuwa kowa ya san ya mai su sunan ƙasa kenan cewa wallahi daga kunce zoki yanzu babu wani shugaban da ya bada tsaro da kuma hakkin ƙasar Nijar kamar Abdulrahman Tani saboda haka mu muna son mutumin daga son ƙasa ne muna ƙaunar shi yau muna jibi kuma da rayuwarmu da komai namu babu wani abun da shi muna ƙasa kenan in kaddi waɗanda abubuwan wallahi ka dan wacce da waɗannan kuɗi kadai Allah ya sa shugaban da ake samu rayuwar shi cewa ya rayu wajen nan su ga nasaru bakin rai bakin fama yake amma su waɗanda su gwamnatin da ya wuce tunda sun ce tsaro a faɗa mana menene ya amso na Nijar wanda ya amso mai da sunan ƙasar Nijar balle a ce mishi a'a shina da makiya ba zai shina da mai ni ce Abdulrahman shina da makiya hatta da cikin kasar shi shina da makiya da mabauta shina da makiya a turai shina da makiya kasashen larabawa babu din da bai da makiya to kenan kuma cewa a daidaita tsaron shi da wancan tsaro rashin hankali ne wani kasan mai rai ne da matacce wanda san harafin mulki ba ban ce maka wanda bai sani ba wallahi ba ni kafara tsaron da Nijar ta samu ne ce maka ga irin babu wani shugaban kasan da ya ba da tsaro irin wannan kuma mu dauki kayan fada ma kayan fadan da an ka samu zamanin shi Abdulrahman Tani babu shugaban kasan da ya samu Nijar shi to saboda za an kawo ga hari ba a ce muna wani kasan Nijar ba a ce muna wani kasar Nijar ba ta da tsaro wannan ba mu yadda saboda mun san abin da kuma mu shirya wallahi yanzu an ka fara ina son mutane su dauka amma abin da muke kira ga Abdulrahman a yi dokoki in an samu mutane cin amana a yi musu hukunci mai tsanani shine da sai a kasa amma yanzu ba komi ba ba muna roƙon Allah ya taimaki Nijar Allah shi ke masojojin nan gaba kuma alhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ‘yan uwan musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok muna muku fata alkhairi muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana shagora zuwa ga ayyuka na alkhairi